wani ƙwararren kafinta da ya tsufa ya shirya yin ritaya. Ya gaya wa ɗan kwangilar shirinsa na barin kasuwancin ginin gida domin ya koma ya yi rayuwa mai daɗi tare da iyalinsa. Zai rasa albashinsa, amma yana buƙatar ya yi ritaya. Ɗan kwangilar ya yi baƙin ciki da ya ga ma'aikacinsa na gari zai bar su. Sai ya tambaye shi ko zai iya gina wani gida ɗaya kafin ya yi ritayar. Kafintar ya yarda da wannan shawara, amma ya tabbatar cewa wannan zai zama aikinsa na ƙarshe. Kasancewar a cikin yanayin yin ritaya, kafintan bai kula da gina gidan nan ba. Zuciyarsa ba ta cikin aikinsa. Ya ƙi mai da hankali ga aikin, kuma ya yi amfani da ƙananan kayan aiki, hanya mara kyau ta barin ƙarshen aikinsa. Bayan an gama aikin, kafinta ya kira ɗan kwangilar ya nuna masa gidan. Ɗan kwangilar ya mika wasu takardu da mabuɗin ƙofar gida ga kafinta. Ya ce, wannan gidanka ne, kyautata a gare ka. Kafinta ya gigice, abin kunya, da ya san gidan kansa yake ginawa, da ya fi duk wani gidan da ya taɓa ginawa. Ana iya kwatanta yanayinmu da wannan